Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wannan channel ɗin mai suna Kano TV. Da Allah muna roƙon wanda su subscribe ba su danna mana subscribe su danna ƙararrawa. Mun gode. Amfanin abarba guda takwas ga lafiyar ɗan adam. Amfanin abarba guda takwas ga lafiyar ɗan adam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin kai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ita dai abarba a turai wanda a turanci ake kiranta da pineapple, a harshen larabci kuma ake kira da ananas. Ta samo asali ne daga yankunan bakin gaba da ke kudancin Amurka, amma yanzu nomanta ya yaɗu a sassan duniya baki ɗaya a yankunan da suke da danshi irin na Amurka. Ƙwararru wajen sanin nau'ikan abinci mai gina jiki sun tabbatar da cewa rayuwa mai cike da ƙoshin lafiya ba ruwanta da wasu cututtuka. Irin wannan rayuwa ta dogara ne ga cin ganyayyaki, 'ya'yan itatuwa da dangin kifi da sauransu. Waɗannan abubuwa cike suke da sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki, wanda hakan ne ke sa ƙwayoyin cuta su yi nesa da mutum. Kowanne nau'i na ɗan itaciya yana da irin nasa aikin na musamman, amma mafi yawan kayan marmari cike suke da antioxidant da kuma sauran sinadarai masu amfani ga jikin ɗan adam da kuma ƙara ƙarfin garkuwar ɗan adam, game da sinadaran vitamin wanda jiki yake da matuƙar buƙata. Wani ƙwararren likita mai suna Balsake ya fitar da wani rahoto wanda wata mujalla mai suna Al-Arabiya ta buga. Ya bayyana cewa abarba tana daga cikin 'ya'yan itatuwa masu ɗauke da sinadarai masu ƙara lafiyar jiki da kuma sinadarai masu maganin cututtuka masu tarin yawa. Rahoton Balsake ya bayyana cewa shan abarba sau 3 a rana na tsawon sati ɗaya yana inganta lafiyar jiki. Ga wasu fa'idojinta ita abarbar da wannan rahoto ya bayyana. Na farko, shan abarba yana taimakawa wajen rage teɓa ko ƙiba. Abarba tana daga cikin kayan marmari masu maganin ƙwalama. Tana taimakawa mutum ya dinga jin ya ƙoshi, da haka ne za ta taimakawa jiki ya rage teɓa, domin tana ba da gudunmawa wajen ƙone kitse da ya yi yawa a jiki. Sai na biyu, gusar da guba daga jiki. Guba ko kuma chemical da ake sawa kayan lambu ko kayan 'ya'yan itatuwa na da matuƙar illa a jikin mutum. To shan abarba kullum yana tsaftace jiki daga wannan gubar ta chemical. Sai fa'ida ta uku da abarba take da shi, shan abarba na maganin ƙirjin fata. Abarba na taimakawa jiki wajen fitar da gurɓataccen mai ko kitse da yake jiki, sannan tana rage bayyanar alamar daskarewar fata wato kirji, kuma ya ƙara ƙarfin fata tare da kyau. Sai na 4, shan abarba yana kyautata aikin masu markaɗen abinci. A cikin abarba akwai isasshen sinadarin fiber wadda take taimakawa wajen fitar da sauran abincin da ke cikin hanji da kuma hana jiki motsewa. Sai fa'ida ta 5, shan abarba na gyara fata. Abarba tana ɗauke da sinadarin vitamin C wanda yake da alhakin samar da wani sinadari wanda ake kira da collagen da kuma ƙara wa fata laushi. Don haka sanya abarba a tsarin abincin yau da kullum yana ƙara lafiyar fata da ƙara mata kyau da walwali. Shan abarba na ƙara lafiyar ƙwayoyin jan jini. Abarba tana kyautata magudanar jini, wanda hakan ke ba wa iskar oxygen damar kutsawa cikin jini
yadda ya kamata. Sai fa'ida ta 7, shan abarba yana taimakawa wajen gudanar da ayyukan cikin jiki gaba ɗaya, ma'ana ayyukan cikin gangan jikin mutum ɗan adam ta kowane ɓangare. Sai fa'ida ta 8 kuma ta ƙarshe, abarba tana da wani sirri wajen rage raɗaɗin ciwo, kamar yadda take sauƙaƙa ciwon gwiwa da na gaɓoɓi, haka ma tana rage raɗaɗin ciwon kai. Wannan shi ne rahoton da Dr. Barsaqi ya fitar, kuma mujallar Al-Arabiya Medicine and Health ta wallafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku yi like ɗin bidiyon nan, idan ba ku subscribe ba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.